ni tukuici na zamo tare da kai a aljanna, inda kake ni ma zamanto a nan yake. Annabi Musa bai ji daɗin wannan magana ba, ya za ki nemi matsayi na annabawa? Allah ta'ala sai ya masa wahayi, ya Musa a ba ta abin da take so, ba dai zama da kai aljanna ba ne, to a ba ta lamuni cewa an lamunce mata in ta nuna wannan guri to za a ba ta matsayi tare da kai. To saboda haka annabi Yusuf alaihi salam aka sa ita wannan tsohuwa ta tafi, sai ta nuna musu a gindin Nil wani matattarar ruwa da ainihin bishu sun yi kore a gurin. Ta ce ai anan Yusuf yake, ku haƙa ku haƙa. Suka haƙa can sai ga jikin annabi Yusuf alaihi salam suka ciro shi. To abinda hadithin ke faɗa mai fastakhraju idhama Yusufa, da suka fito da me a'a ba kasusuwa ba, jikinsa ne baki daya, an gane ko idhama, domin annabi alaihi salatu wasallam a hadithi sahihi ya faɗa cewa ƙasa ba ta cin jinkunan me annabawa, an gane ko idhama Yusuf me yake nufi jikin annabi Yusuf. Sau da yawa ana nufin idham, ana nufin me jiki. Haka nan cikin sahaba annabi alaihi salatu wassalam akwai wanda ya zo ce rasulullahi zan baka minbari li yahmila idhamaka, zan baka minbari ya dinga daukan me jikinka ba mai ainihin me kasusuwanka ba. To cikin irin wannan ne a wannan qala man yuhil idhama wa hiya rami, wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. To akramakallahu, muhimmi da alqur'anil karim ya nuna mana yanda kafirai suke kafa hujja akan ba za a tashi alkiyama ba, Allah ba zai dawo da halitta kamar yadda ya fare ta ba. Hujjarsu anan shine tunda ake har yanzu ba a ga wanda ya iya dawo da kashi ko ya dawo da mutum rayuwa, sabuwar rayuwa ba. Allah ta'ala na gaya mana ai dan adam da yake wannan tunani ya manta ne shi ta yaya faru, ya san dai ba shi yayi kansa ba, gashi yana magana, yana ji, yana gani, yana fada, yana abubuwa ko duk wanda ka gani dinnan ko ya hau mota ko menene asalinsa min nutfatin ne. Duk wanda gani ko yana waka ko yana abin nan ko yana fada ko yana menene asalinsa menene maniyi ne, kuma ya san akwai wanda ya wannan, ba mai inkarin cewa dan adam ba shi ya kansa, kowa ya san adam ba shi ya kansa ba. Saboda haka wanda ya wannan to ai baka ce kuma ba zai iya dawo da rayuwa yadda take ba. Aramma qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramimun ko ramimatun? Na'am, ramimatun saboda me al-idhama jam'i ne ko, kuma tunda jam'i ba na mai hankali bane kaga me zai koma kenan me, to sai a fahimta na alqur'ani ka san da a ce akwai gyara, wa zai fara cin gyaran? Sai ce kafir ya ce kai baka ki daidai ba. To sun fi kowa gane lugha ta alqur'ani, ba a taba samun sun a cikin kafirai manyan kafiran nan wani ya ce nan ba a daidai ba, a'a haka dama ya kamata. Qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, inda kace wa hiya ramimatun kuskure ne, sai da wa hiya me ramimun. Shi ramimun ana arama suna ne ba sifa ba, suna ne ba sifa ba. A'a kashi in ya riɓe an gane ko ya sunansa ramim, sunansa ne ba ainihin me sifarsa ba ne, an fahimta ko. shi ramim menene rubabban kashi ya sunansa ramim sunansa, an gane ko, ai an fahimce ni. Ba idhamun ba ne ramimun, a'a shi kansa kamar da ake idham kashi kwaman suna na kashi, idan kuma ya riɓe ya sunansa ramim, an fahimta ko. Sunansa ramim, sunansa ramim kwarai da gaske, sunansa ramim. To alqur'ani haka zamu ci gaba, alqur'ani ya baka hujja, ya baka luga, ya baka ba abin da ba zai baka ba a lokaci guda, subhanahu wata'ala. domin mai maganar wa yake maganar? Allah ne yake magana subhanahu wata'ala. Kwarai da gaske, ba wani dama ita ce kawai hiyar ramim. Masha Allah. Wannan sunan saramim, kwarai da gaske, wannan kwarai da gaske. Kasan za ka samu abu da yawa yana da ainihin suna iri ko, kamar yanzu misalin kace dabino,
kaga idan ɗanye ne a sunansa bai bushe ba rubabu, in ya bushe kuma me tamuru, an gane ko suna iri-iri za ka same shi ainihin da shi, amma asalin abin mai guda ɗaya ne, akwai common sunansa wanda ko ina aka ambata sunansa ne, amma kuma akwai kashi na wannan suna. Allahu ta'ala a'la wa a'lamu. Qul fadiya Muhammad ga hujja nan ko yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin, shi kasin da kake magana ai akwai wanda yayi shi ko ka san dai ba kai kashin nan ba, to wanda yayi wannan kashin shine zai iya dawo da shi kuma a karo na biyu. To kaga wannan ba wato hujja ta ruguje wa kafiri, tunda ka yarda akwai wanda ya kashi, wanda ya kashin nan shine kuma zai iya sake yin sabo ya gyara shi ya dawo da shi yadda yake. Yawa wannan a hankalce hujja ta gama cika, duk abin da mutum ya aka ce zai sake yin sa ai zai iya ko? Bature ne ya maka TV ko ya maka mota ko ya maka mashin sai aka ce zai sake yin wani, zai iya ko ba zai iya ba? Me hujja? Shi ya fara yi da farko subhanahu wa ta'ala. Qul fadiya Muhammad yuhyiha alladhi ansha'aha, wanda ya farar da wannan abin tun farko ya kirkiri wannan kashin tun farko awwala marratin, to shine zai ainihin sake raya wannan kashi. Wa huwa bi kulli khalqin alim, wa huwa alimun bi kulli khalqin, kuma shine masani da dukkanin halitta su ba. Dan babbar iskalin da ake samu gurin a ɗauka ɗan adam ba zai dawo ba shine yiwuwar ina ɓangarorin jikin suke, saboda shubahar kafirai takan sa wai don a kaucewa ma dawowar ko sai a ƙona mutum, sai a samu tokar, sai a je ruwa mai sai a zuba, kaga kenan dai me an gama komai kenan, mutum ba zai dawo ba kenan ko. Allah ya ba da hujja ce bi kulli khalqin alim, shine duk halitta ya duk wani bangare daga nan zuwa shekara miliyan, duk wanda ya mutu akramakallahu Allah ya san ina bangaren jikinsa yake kuma zai dawo da shi subhanahu wa ta'ala, ko a ina ne, ko a wanda bangare ne, kai akramakallahu ba ma a jikin bangare ba ma dan adam ba, dukkanin hatta irin shanin da ka ci, hatta irin tsiran da ka ci, hatta duk abin da ka kasayar ko bangaren shanu, bangaren raƙuma, bangaren tumaki da ka sha, duk ko ne sai an wawware karamakallahu, sai an wawware shi. Babbar shubha kafare shine ina abin yake. Allah ya ce duk inda yake na sani. Kai ka dauka ma arama, wato dan adam ka san akwai masu cin mutane ko, to da dan adam zai cinye dan adam sun zama su nawa kenan, su bi ne, to Allah sai ya ware su. Ma'ana a soya dan adam kaman da suke a wasu guraren, a soya dan adam mutum ɗaya cinye shi baki ɗaya, kaga sun zama su nawa kenan haɗe, to Allah zai ware abinsa. Saboda haka jahilcin sanin Allah da suke kwatanta shi da iko na halittarsa shi yake jawo suke inkari a gurin ainihin tashin alkiyama. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda wani mutum ko shi kuma mutum ne wanda ya rayu bai da wani abu na alheri a rayuwarsa, sharri kawai aka kulla, amma musulmi ne. To sai wa iyalinsa wasiya cewa to fa na mutu ku tattara kasusuwa na ku kone, ku samu tokar ku watsa cikin kogi dan kada a tashe ni. Shikenan kuwa bayan ya mutu suka zartar da wannan wasiya da ya, suka kone shi, suka barbada tokarsa a cikin kogi. Wannan bawan Allah ta'ala sai ya tashe shi, Allah sai ya mai da shi mutum. Sai ya ce kai ya haka ka mutu kuma ka ce za a wawwatsa bangarorin jikinka, ba ka so wato ka tashi, me yasa kai haka? Sai ya ce Allah gaskiya ka san ba aikata alheri ba, tsoronka nake ji, ba na son gamuwa da kai. Allah ya ce to tunda haka ne je ka na gafarta maka, tunda haka ne je ka, wani hadisi ne sahih, tunda haka ne ka je me in gafarta maka. Kaga malamai suna fidda abubuwa da dama cikin wannan hadisi, wato da mutum za a same shi da wata fahimta mara kyau ko, domin wanda ya dauka cewa zai kauce wa tashin gamuwa da Allah, wannan mai matsayinsa, amma bisa jahilci yayi, an gane ko, bisa jahilci ba bai sani bane,
ba akan ya amma yadda da Allah ya da kuma da tashin shine yake ganin akwai yanda za a yi kamar iya kaucewa bai sani ba to Allah ta'ala ya fi masa ya sashi kuma mai aljanna. To arama Allah ya ce alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran, Allahun da ya sanya muku naran wuta daga ainihin bishiya wacce take ainihin bata bushe ba, bishiya da ruwa a jikinta koriya da bata bushe ba, to Allah shi ya samar da wuta a jikinta, ga ruwa kuma ga wuta a jikinta. fa idza antum minhu tuqiduna, sai gashi daga wannan bishiyar kuke ainihin samun kunna wuta da za ku yi amfani da ita. Ana Allah subhanahu wataala ya ƙara faɗaɗa bayani ne a ƙara gara fahimtar ikonsa, inda ake zatansa ya wuce haka ba haka abin yake ba. Shi ne mai farar abubuwa duka ya haɗa kishiyar abu da kishiyarsa a guri guda. Bishiya kamar da muka ambata akwai bishiya ta almarakh da kuma al'afar wanda larabawa suke amfani da ita. Wato nan bishiyu suna ɗanyensu ana goga su za ga wuta ta tashi, kuma ga danshi a jikinsu ga kuma ruwa a jikinsu, ga ruwa kuma ga wuta a lokaci guda ko? To da daman masu tafsiri suna nuna cewa wannan ishara ce akan irin wannan ikon Allah a gurin wannan bishiya. Wasu malaman tafsirin kuma suna tafiya akan cewa a'a alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari, ash-shajari al-akhdari dukkanin kowanne itace kowace irin bishiya ko? Tace ash-shajari me akhdari, don kowanne kafin ya bushe a sunansa al-akhdar. Akhdar din nan kuma Allah ya sa sirrin samu wuta a jikinsa. Yadda yake wancan fassara ta farko ya fi nuna girman ikon Allah ko? Kuma shi malaman tafsiri suka fi ainihin ambata. Ana akarmaka Allah, Allah ta'ala ya ce alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari. Shi ash-shajar me ash-shajar ne? Na'am? Na'am. Wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka al-jannata wa kula minha ragadan wa la taqraba. To me kenan shajarata? Guda ɗaya kenan ko? Shajarata guda ɗaya kenan. Din da ka samu shajarata to ɗaya ake nufi, bishiya ɗaya ake nufi. Aw harabuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari. Mima min ash-shajari bishiyu kenan. An gane ko? Yawa sau da yawa cikin hanyar jami'i a larabci akwai shirata. Innal baqara tashabaha alaina. Me mana innal baqara? Shanu. Albaqara ta me? Saniya. Albaqaru kuma me? Shanu. To irin sa ne a nan gurin. Yawwa irin sa ne a nan akarmakallahu. To allazi ja'ala lakum min ash-shajari me kenan? Daga bishiyu. Al-akhdari kuma fe? To ya kamata kenan a ce allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-khadra'i. An gane ko? Yawwa ayan fahimta. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-khadra'i naran, domin ash-shajaru menene? Jam'i ne. Al-akhdar kuma kaga me? Mufradi ne. An gane ko? To anan karmakala ba wani iskali bane, shi ma kaga da sai su ce ai me kai Muhammadu can ba a, amma sun san me ake nufi. Yawwa lugha biyu ce a gurin Larabawa, su mutanen Najdu suna daukar ta me? Mufradi. An gane ko? Mutanen Hijaz kuma suna daukar me? Matsayin me? A ainihin jam'i. So a gurin mutanen Najd ash-shajar al-akhdar ne, lugar da Qur'ani ya amfani da ita kenan. So a mutanen Hijaz kuma me? Ash-shajar al-khadra da shi suke amfani. To kaga anan suratu Yasin aramma da na shi mutanen Najd aka yi amfani. Yasa ya ga mata me? Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idha antum me yace minhu. Kaga ya dauka matsayin me? Mufradi kenan har yanzu ko? Yawwa. To amma ana samun Qur'anin kuma wani lokacin kuma me ya kawo kowanne. Yana la'akiluna min shajarin me? Min zaqum famali'una me? Ba minhu ba min ha. Kaga jam'i ne ko? Fasharibuna kuma me? Alaihi.
nan kuma ifradi duk abu ɗaya ake nufi. An gane famali'una minha a matsayin mai jam'i. An gane ko fasharibuna alaihi maimakon mai alaiha. To aya ɗaya duk Qur'ani da ya zo da anime ainihin guda biyu. Yasa Laraba ba su da aiki in sun ji Qur'ani sai da aka ɗa kai kawai. Na'am. Kamar yaya? A'a shi al-akhbar ai mufradi ne. Shi me? A dama tunda akan cewa in a jam'i ne ma dama jam'i ne ai jinsin kenan. An gane ko? Shi jinsi ba abu da yawa ba kenan? Yawwa, shi jinsi abu da yawa ne. An gane ko? Inda za ka zo a ce abu a ce jinsi kamar can a walamiral insanu. An gane ko? Sai ka ce gashi guda ɗaya ne amma me duka jinsi ake nufi. Amma wannan shi asalinsa dama jam'in ne a gurinsu. An fahimta ko? Yawa duka wannan dai mun kawo domin mai tafsiri ya ƙara fahimtar mai lugha ta alƙur'anil karim. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran. Allah wanda yace zai raya matattu shine dai Allah da ya sanya a jikin itatuwan bishiya wanda kwarra ne tun ma ba su bushe ba Allah ya sa akwai wuta a ciki. Fa idza antum minhu tuqiduna fa idza antum tuqiduna minhu sai gashi daga wannan bishiyin ne kuke kunna wuta da kuke amfana da ita. Allah ta'ala yace أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم shin yanzu da kuke maganar tada ɗan adam wanda ɗan mitsitsi ne ba wani girma yake da shi ba yanzu ubangijin da ya halitta sammai da ƙasa shine za a ce bai da ikon kuma ya tashi ɗan adam ya raya shi ai zai iya ko ai zai iya subhanahu wata'ala nan awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum wa mithlahum dun na'am mithlahum na'am su mutanen ko ma'ana kafirai da suke inkari cewa Allah ta'ala ba zai tashi matattu ba yace to ni da na halitta sammai da ƙasa kuna ganin irin ku ba zan iya tashin ku ba zai iya tashin su subhanahu zai iya raya su an gane ko subhanahu wata'ala ko kuwa awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum suswa as-samawati wal arda dummana to wani kuma sai ce me yasa kuma ce mithlahum me kuma ce me mithlaha haka zaka bar shi ai ba wata matsala a wannan surar irin guraren da Allah ta'ala ya amfani da amai da abu mai hankali yana da yawa ko kaga a baya mun wuce wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsar la yastati'una wa la yastati'una din me ku a ce me la tastati'u an gane ko sai aka mai da gumakan matsan abuwa masu hankali la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun me duk aka dauki gumakan akan mai masu wannan hikimar qur'ani shine domin kafiran su dauka masu hankalin ne su kafiran sun dauka gumakan me to sai qur'ani ya bi su akan haka aka tafi akan gumakan me masu hankali ne to anan kuma subhanahu wataala shi ma gurin sammai da ƙasa su ma kai musu mu'amala ta masu hankali an gane ko wa qila ya ardu bil'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i an gane ko yawwa kuma itiya taw'an wa karhan ko qala ta'i'ina me yake nufi anan suna da hankali su ma yasa aka yi mu'amala da su matsayin mai mu'amala ta abin da yake a ramma mai hankali aukar hanba qala ta'ataina ta'i'ina subhanahu wa ta'ala anan Allah subhanahu wa ta'ala awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda muna karantawa yaqdiru ko yaqdiru ala an yakhluqa mithlahum shin ubangijin da ya halitta sammai da ƙasa baya da iko shine yaqdiru ko yawa baya da iko ne ya halicci kwatankwacin wannan sammai da ƙasa ko ko ya halicci kwatankwacin ku mutane masu inkarin tashin alkiyama a'a bala zai iya subhanahu wata'ala zai iya wa huwa al-khallaqu al-alimu subhanahu wata'ala
shine ubangiji mai yawan halitta, al'alimu mai matukar sani subhanahu wata'ala, ya san komai din kuma ta shallaka tunaninka fa din da kake zato. Kai tunaninka Allah ya san mutanen yanzu, ya san mutanen da kamanta kiyashi ma ya san da shi, kudin cizo ya san da abun ma da baka gani ko ya san da su subhanahu wata'ala. Bala wa huwa al-khallaqu al-alimu, Allah ta'ala shine mai yawan halitta, al-alimu Allah ta'ala shine mai yawan sani. Al-khaliqu sunansa ne subhanahu wata'ala, mai halitta ko al-khallaqu kuma mai halitta ce mai da yawa domin yawan halittar Allah na nuna girman Allah ne, cewa lalle Allah ya kai ya ka babu kamar sa. Duk abin da zai yi to zaka tarar mai yawa ne, tili ne, kowace halitta mamlaka ce mai zaman kanta. In kana ganin dan adam akwai gwamna, akwai sarki, akwai waye ko, to su ma rago halitta mai tururuwa ma haka ne, kiyashi ma haka ne, zuma ma haka ne, aljannu ma haka ne, kai abin ma da baka sani su ma me haka ne. Sannan dukkaninsu kowanne Allah ya san yanayin sa, ya san abin da yake bukata kuma yana bashi abin da yake bukata, kuma kowanne a cikin su yana neman taimako a gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah na'am Allah ne ya amsa wa kansa da kansa, an gane ko, Allah ne amsawa kansa da kansa, ba su suka da sun amsa kuma da rikici ya kare. Allah ya tambaye su cewa za ku iya yanzu wanda ya halitta sammai da ƙasa ba zai iya halitta kwatankwacin wata kace za ka iya, ai shikenan. ba su suka amsa ba. Na'am, Allah sarki. Ai da ba shi matafsirin ya fara ratsa shi. Allahu akbar. Wa huwa al-khallaqu al-alimu. Allah shine mai yawan halitta, al-alimu. Allah shine mai yawan sani subhanahu wa ta'ala. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Ba a san shi bane. To wannan ayar innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hujja ce Allah ya kawo ta akan cewa da sun fahimci sifarsa yanda yake ba ma za a je ga wancan jan ba. Ai kaza kada ai kaza waye a'a, su kafirai sau da yawa suna kwatanta Allah da halittarsa ne, suna ɗaukar yanda ikon halitta yake su ma haka ikon me Allah yake. Sai ya ce a'a, innama amruhu, yanda lamarin Allah yake, idza arada shay'an, in ya nufi abu, in yana so ya abu, ay yaqula lahu kun, zai ce abin kasance ne fa yakunu, abin kawai sai ya kasance. Anan innama amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, malamai kan ce sawwara yanda ikon Allah yake ne subhanahu wata'ala, cewa umarni ɗaya ne kawai, nufin ne kawai, daga an nufan ne me abin sai ya kasance. Ko menene fa daga an nufe shi yanda yake, Allah ta'ala zai sa abin nan me ya kasance yanda Allah ta'ala yake nufinsa. Wannan aya sau da yawa akan samu masu kawo iskali, kuma su kawo iskali, shi sa kullum ana fasara ta me manufar maganar da ake yi. Za su ce da kai misalin yanzu, inna ma amruhu idza arada shay'an, wai idan Allah ya ce lamarin yanda Allah yake, in ya nufi me wani abu, ay yaqula lahu, zai ce da me abun akwai shi kenan, ko ba gane ba suke nufi ba. Na'am, an yaqula me lahu, zai ce wa abun kun fayakunu. Zai ta abin kasance, abin mai sai ya kasance. Yana ga taswiri ne, ana saura dan adam ne da mai zai fahimci yadda ikon Allah yake. Duk abin da yake nufi kai abin mai sai ya kasance subhanahu wa ta'ala. Na'am? Ta me? A wannan fati ta ifsahi, an gane ko? Yawwa, inma amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakunu ko fayakuna, an gane ko? Zai wato yana so ya bayanin abin da zai kasance ne, an gane ko? Din da aka kawo abu kaza fa kaza, sau da tana nufin me, tana bayyana abin da yake me zai kasance ne, ko ya kasance bayan abin da aka ambata.
na'am ba ta taqib bace innama amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce Allah ta'ala ya ce ya ibadi kullukum muznibun, dukkaninku kuna yin laifi, dukkaninku masu laifi ne, dukkaninku masu zunubi ne, illa man afaitu, sai wanda na kare shi kawai. Kowa ka gani yana bin Allah ne yadda ya bi shi, kowa ka gani cikin sabo ko kai masa addu'a Allah ya yi, kai ma da Allah ya kiyaye ka. Wanda kaga baya zunubi, wanda na kiyaye shi na hana shi yayi ne. Yawa shine ma na duk wanda kowanku mai zunubi ne sai wanda na kiyaye shi ya zunubi. Sannan saboda ka fastaghfiruni, ku dinga neman muku gafara, sai ne muku gafara, Allah kai mana gafara. Yace kuma dukkaninku mabukata ne, kowa talaka ne sai wanda na wadata shi, wanda ga ya rike wani abu ya zama wani abu ya to ni na yafi ya zama to a wadace. Yace ni jawadun, ni mai yawan baiwa ne, ni mai karamci ne, ni mai bayarwa ne, kuma af'alu ma asha'u, abinda naga dama shi nake yi, ba mai sani ba mai hana ni. Yace ata'i kalamun, in zan bada abu magana kawai zan yi. Wa azabi shi ma kalamun, in zan yi azaba shi ma magana kawai zan yi, azaba ta kama aiki. Idan aradtu shay'an, ina nufin abu kawai zan ce da shi ne kun fa yakunu, abin kawai inda nake so kai abin sai ya kasance subhanahu wa ta'ala. Anan da ga malamai suna kawo wannan hadisai ne, musamman Imam Ibn Kathir, saboda mai su mutabaka da irin abin da ake fassara ayar da shi, a samu karfafawa daga irin wannan ma'ana da zancen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To ana inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu, aramma tana kashe bakin dukkanin wanda bai yadda da magana Allah ta'ala zai tashi halitta ba. Ta gama rufe magana ko, in dai Allah da ake bautawa ake magana a kansa ne, in dai shine to za a tashi. To shi kuma sirrin kullum a yadda cewa an mutu za a tashi, a aqida ta musulmi me take nufi? Mutum ya tsaya ya gyara tsakaninsa da Allah, shine babban abin da tashin yake nufi ko? To duk abin da kake a wannan rayuwa, to tashin alƙiyama yaqini ne, ba magana bace kawai, lalle za a tashi. A lalle za a tashin nan zai saka dole ka gyara aikinka tsakaninka da Allah, ka gyara aikinka tsakaninka da bayin Allah, ka yi kuma tanadi domin wannan haduwa da za a yi da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda yake maganar haduwa da Allah yake kila wa kala, wannan kasan kafiri ne. A'a, mumini shi ne da lallai za a tashi. Kai mumini ko da mai sabo ne ko, shi ne za ka ga yana tunanin wani abu zai kasa. Amma duk wanda yake ba ruwansa, ba maganar tashi a gamansa, ko ku yana cewa bari ya rayu sai abin da hali yayi, in an tashin tun ba tashi ba shi kenan ko, wannan kafiri ne. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Na'am. Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Na'am. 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 Inna mathala Isa kenan ko? Inda Allah ka mathali Adam. Khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Na'am. Haka ne. Na'am. A'a shi annabi Adamu, ai matsala magana, aya tana magana kan me? Annabi Adamu ne ko? Yawwa, so dai Allah ya ce lima khalaqtu me biyadayya. Yawwa shi wato ainihin Allah ya halicce shi da hannayensa ne masu girma subhanahu wata'ala. Bayan ya gama halittarsa kuma me yace kun fa yakunu. An gane ko? Shi duk abu biyun sun haɗu me akan annabi Isa, annabi Adamu. An gane ko? Shi ko Isa dan Maryam, subhanahu wata'ala ya kawo shi domin ya nuna ikonsa ne. Kullum abin da aka saba shine sai an haɗu mace da namiji ake me haihuwa. Allah ta'ala ya halicci Adamu ba uwa ba uba. Allah ya halicci annabi Isa ba uba sai uwa. An gane ko?
ragowar halitta kuma kowa ka gani akwai uwarsa akwai ubansa, kowa da kowa. To gurin annabi Isa din ne ko kaga shi ai an ɗau cikinsa an kuma haife shi, amma babu wato ainihin shigowar namiji a ciki ko. To a wannan bangaren ne ce kun faya kunu, a yi a hakan ba mijin ko ta haihu, hakan shine kun faya kunu ta shi ma ba wannan Allahu alamun ta yadda annabi Isa yake, an gane ko. Lamarin annabi Isa daban yake da ragowar mai lamarin tsarin halitta. Muhimmi shi ma dai akwai kun faya kun a cikin lamarinsa subhanahu wa ta'ala. Kuma kaga duk wannan shigo annabi Isa a ce an haife shi idan a ƙara ko da cewa lalle ba Allah bane, wannan Allah ne za a haife shi. Hatta masu irin da awar wani a ce Allah ne ko wani, ka san bayan Isa ma suna cewa wani ma Allah ne, da shi da Allah duk ɗaya ne, da ka gane irin abubuwa na kafirci. To duk sun manta kafin haife shi kuma wa yake tafi da duniyar. To wallahu ta'ala a'la wa a'la. Fa subhanalladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in. Tsarki ya tabbata ga wanda mallakar komai da mulkin komai ke hannunsa. Walaihi turja'una, kuma ba ki ɗaya gare shi kowa da kowa zai koma subhanahu wa ta'ala. Malam shine nan kat Allah ya cika da kirari ga zatinsa cewa baki ɗayan komai da komai biyadihi a hannunsa yake, shine mai kowa shine mai komai subhanahu ta'ala. Malakutu kulli shay'in ma'ana milku kulli shay'in, mubalaga ce gurin mai cikarkiyar mallaka yau komai, kowa da komai, ba mallaka ce ta wani bangare ba, a komai da komai na dukkanin halitta, baki ɗayan halitta a hannunsa yake subhanahu wa ta'ala. Wasu malaman kan ce malakutu shine alamul arwahi ko kuma milku shine mai alamul adisadi. Abinda suke nufi anan shine wa irin abin da yake ga halitta na bangaren ruhi shine ne mai malakutu, abin da yake kuma na kuru-kuru shine mai mulku. Amma dai malamai sun fi tafiya akan cewa malakutu mubalagan mulki duk abu ɗaya ake nufi, sai da cikakkiyar mallaka ake nufi ta komai da komai subhanahu wata'ala. Wallahi turja'una, gare shi kuma anime shi kadai za ku koma. Anan da yace wa ilaihi turja'una, me ma'ana wallahi turja'una? Na'am, gare shi za a komar da ku shi kadai, an gane ko. Shine sirrin gabatar da ilaihi akan me ya kuma turja'una ilaihi, sai ta me wa ilaihi, me ma'anarsa kenan a Hausa? Shi kadai za a koma a gare shi, ma'ana ta kowa ta kare, an zo komawa ga Allah subhanahu wata'ala. Anan ka dau qira'a ta wa ilaihi turja'una tana dafin komawar da za ku yi gare shi, karfa za a yi muku, ba duk shakincin da ake an yadda ba a yadda ba ko an so ko an ki, haka za a koma gare shi, ba wai zaɓin ku bane, dole za a mai da ku ne. Gaban da aka kawo ku duk wannan tsarin da halittar da wannan gine da wannan system na rayuwar da muke ci ko, ai ba wanda aka yi mitin da shi aka tsara, haka kawai muka waye gari muka samu kanmu ko a irin wannan yanayin. Baka san me yasa baka tashi a matsayin sa ko tinkiya ba, har yanzu baka gane ba ko kuwa. Akaramakallahu, tinkiya sa, baka san me yasa kai baka zamanto sa ko tinkiya ba, kawai ka tashi ka ganka matsayin me mutum, kuma ka tashi ka da dama me a tinkiya, kuma ka tashi ka ganka matsayin me bakin mutum, ka ganga kuma a Najeriya duk baka san dalili ba. Can kaga wani kuma mai bature, kaga wani kuma mai balarabe, kaga wani a Saudiya. Lalle ka san dan adam karambani ne yakan sa shi me ya shiga cikin harkar Allah, amma da zai tunanin yadda abubuwa suke bai da ikon ya ja. Kuma a hakan nan da kowa ya sami inda yake ana tafiya din nan, kowa akwai baki akwai fari akwai ja, akwai dan Najeriya akwai dan ko ina ne ko ina da irin yadda Allah ta'ala ya tsara shi, ko ina inda Allah ya ajiye mutane ko. A haka kuma ba ku da ikon ku turje akan abin da yake nufi, domin da ana da ikon a turje sai mu haɗu, tun da Allah ya bada ilimin kimiyya a yanzu, mu hana tsufa, mu hana mutuwa, za mu iya kai mu hana sauro ma. Sauro ɗin nan ko, sauro ɗin nan da Allah ya ajiye duk duniya, za a haɗa ƙarfin duniya duka a kau da sauro, ba za a iya ba, ba za a iya ba. Karamakallahu,
ba za a iya ba. Duk kokarin da za mu yi akar mu haɗa kai tsakanin gwamnati da sarakuna da malamai, abin da muke so garin ya zama to babu bera. Za mu iya sai dai mu rage, amma ba mu isa mu kawo da su ba, ba ka isa ka kawo da su ba. To duk wannan tsarin yana nuna maka cewa me lalle ka shirya cewa me za a mai da kai ko kana so ko baka so zaka koma gare shi subhanahu wata'ala, ko kuma wa ilaihi tarji'una, ga Allah ne me shi kadai kuke komawa subhanahu wata'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Na'am na'am da kace kun fa kun na'am magana ce ta zama kaman karshe. Na'am, gurin kafa hujja. Kaman fahimta ta sai kana so ka ce kawo ka subhana akwai abin da kake so to sai aka tsare ka da tambayar inna masala isa to wallahi ba zan iya tunawa ba, amma dai abin da yake akwai shine da wa amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Yana so ya ce rashin gane wannan shi ake kamantawa a ce kaza zai yi kaza ba zai yi ba, an gane ko. Fa subhana kuma kirari ne gare shi subhanahu wata'ala, yana kansa kirari cewa komai da komai a hannunsa yake subhanahu wata'ala. Wani abin ya bata ba za a iya tuno me za a ce ba. Na'am. Ko da wata rana mu a ɗalibai wata rana wani ce me yasa malam muku yake sa a ja masa baki da wannan kira a rabu a mana ruwacin ruwaya. Na'am ta Hamza? Ma'ana kamar wace amsa za kamata a bayar. A'a, amsar da za a bayar shine ruwayoyin suna da yawa kuma kowace alqur'ani ne, an gane ko. Kamata ya kace to me yasa kuma za a ja maka da Hausa, an gane ko. Wannan bangaren kenan ai zaɓi ne na a karanta da abin da yake ƙur'ani ne, kuma ba don wani ya fi wani ba, an gane ko. Ba don wani ya fi wani ba. Yawwa, duk da yake za ka iya samun wasu hujjoji da wasu dalilai da ya sa ka fi son wata ƙira'ar akan wata mai ainihin ƙira'a. Kamar shi karatun da shi mala yake yi za a ga wato cikin irin abubuwa da ake na tadabburi, tun da shi karatunsa ta haƙiƙi ne, to duk a ƙarawai babu kamar sa ta wannan bangaren. Kowace ruwaya kowace ƙira'a akwai abu na mai ta bambanta da shi, kamar da Imam Suyuti ya amfada cikin Itiqan. Za ka tare misali wanda yake so ya koyi fuskoki na balaga ake so mai a sani ko, to ai babu kamar Kisa'i. Duk fuskar da ya dauka ta fi ta kowa gurin balaga, din da aka sami khilafi. Idan kuma ana magana tadabburi, Qur'ani ya shige ka gane ko, babu kamar shi Imam Hamza, domin ta haƙiƙi yake, kuma wannan dan tsaye-tsayen da yake yi kaji ko, awalam yaral, ka gane ko, kamar wata tsokana ce ga su kafirai. Abin ma hadda me hada wani takama gurin tafiyan karatun ko. Wallahu ta'ala a'la wa alamu. Zaka ga wasu suna yin warshu, wasu suna yin hafsu, wasu suna yin khalab, dukka dai ko ne dai aka yayi daidai. To wallahu ta'ala a'la wa amma fa ba yana nufin cewa aljanna da wani za a yi ba ko. Yawa, kowanne Qur'ani ne, kuma kowanne ainihin daidai ne, kuma shi cikin tanawu'i na lafazan Qur'ani yakan ƙara sa mutum shauƙin Qur'ani, gane ko. Yanzu ka tona yanda wasu suke son karatun warshu wanda ba shi suke yi ba, suna so saboda wannan jan mimin da ake yi alaihimu a hanzar, ka gane ko, ne suna son sa sosai. Yau ma'ana an ka gama wannan kuma me sai ga irin manyan malamai na qira'a so da yawa sukan dau tsarin daga an gama wannan ruwaya a sauka sai a shiga waccan. Akwai wani bawan Allah Sheikh Ali Sufi, shi duk kwana uku yake sauka Qur'ani, a duk kwana uku in ya sauke kuma in zai juyo da wata ruwaya zai juyo, kaga dadin zai isa. Akwai dadi mai yawa sosai. To Allahu ta'ala ala wa alam. Na'am. To ita qira'a tana nufin wato mai karatu ne tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ce sahabbai ne da tabi'ai. Wasu kuma a cikin su an tabi'an ne ma su masu qira'a ko. To kuma Qur'anin ka san daga baya, wato da farko dai ana magana harafi bakwai. To shi harafi bakwai nan a zamanin sahabban Annabi alaihi salatu wasallam an samu bayanai da ke nuna cewa kaza harafin wani ne. Harfu Ibn Mas'ud, harfu Abi Musa al-Ash'ari, an gane ko.
an samu tasmiya ta hurufu da harafin wane to sai ya zama to sahabban suna koyar da harafi, ɗalibai cikin tabi'ai suna kuma koya gurin sahabi sama da ɗaya, sai kaga tabi'i ya karanci ƙur'ani gurin sahabi kamar guda 3, mana ya karɓi harafi ɓangaren harafi na wannan, ya karɓi na wannan, sai zama to ƙarawoyin da suka tashi cakuɗe ne na harafai guda 7 nan, an gane ko kowace ƙira'a da ka gani an ce ta ƙari'i wanda ke bayan tabi'ai akwai wani ɓangare na wani harafin a ciki, shi yasa ƙira'an sai kuma matsayin 10 ma dama har haɗowa aka yi ko, to saboda haka zaka tarar da cewa wanda yake ƙari'i shine wanda ke bayan tabi'ai, shi ma kuma abin da yake gurinsa na fuskokin ba ɗaya bane, suna da yawa, to saboda haka a ɗalibansa sai ya keɓanci wane da ɓangaren sahabi wane da na koya, wane ta ɓangaren sahabi wane me da na koya, kamar imamu nafi'i ko matsayinsa na ƙari'i shine babba, ina da fuskoki, ya karanta gurin tabi'ai gurin sahabbai, hanyoyin nasa kamar guda 6 ne, to a wannan guda 6 sai ya zama to ya ware wane na koya man na ɓangaren wane na ɓangaren me, to wannan shine rawi wanda yake kasan shi me ainihin ƙari'i, wanda yake kasan ƙari'i shine me arrawi, kama a ce warshu, kama a ce me qalun, shi kuma wanda yake ƙari'i wanda yake saman wannan mutane wanda kuma tsakaninsa sahabbai ne da tabi'ai. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Na'am. Babu, an gane bayanin da malai yake ko zamanin sahabbai kama a ce ruwaya qira'a babu, abinda ake magana harfu ake yi, shi kuma harafan nan daga baya na bayani ko sun shiga me, in ka ɗau ƙira'a ta imamu nafi wata muke karantawa ko a cikin ta harafi 3 ne, ai daga baya da an wawware harafi 3 ne a cikin ta, in ka ɗau ƙira'a ta abi amri al-basri ko shi hurufin 7 ne baki ɗaya a ciki, domin hanyarsa 18 ce, shi abu amr ya fi kowa yawan me hanyoyi, shi ba wani ɓangaren da bai karanta na kowace ƙira'a ba. Ƙara'a mafi ƙarancin harafai ita ce ta ibn amir ya fi kowa ƙarancin me harafai, shi kamar harafi 2 ne kawai a cikin karatunsa, to wannan shine wallahu ta'ala alamai. Kun shigar da mu wani abu, baki ɗaya sahabban da suka ake maganar Qur'ani akan su mutum 10 ne, baki ɗayansu mutum 10 ne, ma'ana duk da yawan sahabbai da kake ji ku ba kamar ɓangaren hadisi ba ne, ba kowa aka karɓi ƙur'ani, mutum 10 ne baki ɗayan ƙur'ani yake me tare da su, baki ɗayansu mutum 10 ne. Wallahu ta'ala ala wa ala. To sai a rubuta, ka san ana rubuta sunayensu gurin neman karatu a tsangaya go, Abu Darda'i, kaga Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar, ba sunan Abubakar a ciki, an gane ku, Ibn Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari ko, yawwa, sannan akwai Abu Huraira bi wasita, akwai Ibn Abbas shi ma me bi wasita, akwai Ubay bin Ka'ab, akwai Zaid bin Thabit, an gane ko, ina ganin mun samu wajen 9 kenan. To dai sun ne dai, kana da khulafa'ur rashidun guda 3, kana da Ubay bin Ka'ab, kana da Zaid bin Thabit, kana da Abu Darda'i, kana da Ibn Mas'ud, kana da Abu Huraira bi wasita, kana da Ibn Abbas shi ma me ma'ana bi wasita, wato bayan karatun da yayi gurin yawancin sahabbai, kuma shi da annabi ma ya koya masa sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Yasa Imam Az-Zahabi shi a gurin sa yake cewa mutum 7 ne kawai, mutum 7 kawai yake cewa, so dai na baya itibarin wasita din, ma fil waqi mutum 10 ne. Wallahu ta'ala ala wa ala. Su ɗabaka ta biyun ai saboda shi Abu Huraira kasarin rayuwarsa da yayi da annabi ai ba mai tsaho ce da yawa ba, yayi karatun Qur'ani ne gurin yawancin sahabbai, an gane ko, yawa matsayinsa ba kamar matsayin Ibn Mas'ud bane, ba kamar matsayin mai Sayyidina Ali bane, ba kamar matsayin Zaid bin Thabit wanda annabi ya sauke masa, an gane ko,
yawa koyaye a gurin su saboda in ka tashi din da ka jiyo za ka ga cewa abin da suka koyar yana da alaka da su manyan sahabbai wallahu ta'ala ala wa alam. Allah ya samu dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. الله كمان عفوا كمان غافر سامتك da imani kurakuran Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu yi domin ka fiye da komai. Allah ka shirya mu ka yassara al'amuran mu dukan magabatan mu iyaye da malumma ka kada albarka gare mu da zurmu da ɗaliban mu. Allah ka raya makarantun mu ka raya gidajen mu ka raya sunan mu. Allah ka ba mu halak bisa yalwata. Allah ka sa mu gama lafiya. Masu rajan addu'a Allah biya bukatu wannan kasa ta mu da gari na mu Allah ya sa a zauna lafiya. Shugabanni ka kimsa musu alkhairi ka ba su yin abin da kurakuran duk da ake Allah ta'ala ka gyara. Zabuka Allah ka zaba mafi alkhairi a dukkanin mataki. Allah ka mana mafi alkhairi kamar abin da shine zabin ka ba zabin mu ba. Ka taimaki addini ka taimaki al'umma ka yaye damuwar da ake ciki kamar lafiya da zama lafiya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.